Barka da zuwa labarai Zallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna tafi da wata tattaunawa da aka yi da wani barista a jihar Kano game da shari'ar zaɓe ta Gawuna da Abba. Inda wannan barista ya ɗan mana bayani game da yadda shari'a take da kuma yadda ake ciki game da wannan shari'ar, inda ya yi karanta wata takarda da alƙalan ko alƙali ya rubuta game da zaɓen da kuma game da fati na Abba da kuma wasu maganganu da ya yi game da fatin wanda har wasu suke tunanin a matsayin shi na alƙali bai kamata ya faɗi waɗannan maganganun ba, saboda shi alƙali bai kamata yana siding wani gefe ba. A matsayin shi na alƙali ya kamata a ce ya tsaya akan shari'a da kuma yanda shari'ar take, inda wasu suke gani bai kamata a ce wannan alƙalin ya ɗan sussuki ita jam'iyyar Abba ba. Amma bari in sa muku ku ji yadda wannan barista ya bayani game da wannan case ɗin da kuma yanda case ɗin yake. Ku yi sauraro lafiya. Kaga wani zai fassara ba haka ba, to wannan alamu ne shaida ce da yake nuna maka ita lamarin shari'ar zaɓe tsarin ta daban yake. Na to ba duka idan muka tafi ga ila yau ko da abuwan na muna tare da kai. Idan muka tafi ga wato gashi nan barana ga maka barana ga maka abinda shi alƙalan suke faɗa, yake cewa I use this opportunity to condemn the gang of red caps who like a violent and terrorist cops just out of Kano and put us in the fear of our lives. We believe that only God is the giver of power. Those who believe in Allah must bow to this will and submit to the authority of government power. Resort to anarchy, violence, and killing can never be the source of love. Threatening to honorable judges in danger of their life, as done in Kano State by some bandits parading as politicians, is hereby condemned. A nan dai barista ya ɗan karanto mana takaitaccen bayanin da yake cikin takardar akan cewa har an ɗan yi wa alƙalan barazanar rayuwarsu game da wannan shari'ar, an kore su daga Kano, kuma ya ɗan yi bayani akan cewa duk wanda ya yadda da ya kamata mutane su san cewa Allah ne mai bayar da mulki, Allah ne kuma mai tsayar da wanda ya ga dama akan mulki. Amma bari ku ji ƙarin bayanin daga barista. Yanzu kaga a nan wurin abin da yake magana ce zai amfani da wannan dama, shi ɗaya daga cikin alƙalin zai amfani da wannan dama kan cewa yayi condemning din masu sa jan huluna wanda su suke terrorist 'yan ta'adda kenan, kuma sannan masu ƙungiyar tsafi wanda suka kore su daga jihar Kano, suka bar Kano duk da an kasu Kano domin su yi aikin su saboda gujewar lafiyar ransu, suka bar Kano. Shine yake cewa shi sun yarda da Allah kuma shi yake bada dama. A nan wurin shine suke cewa su 'yan kwankwasiya saboda suna sa jan hula matsafa ne, kuma sun kashe mutane, kuma a shirye suke sun ce za su kashe su. So don haka wannan abubuwa ne wanda yake na abin Allah wade da shi, kuma yana nuna jama'ar Kano kan cewa shi fa alkali shi soje ne a ɓangaren shari'a.
to don haka soja babu tsoro, babu gudu, babu ja da baya. So kaga in ka dubi irin wannan maganganu da yake yi, to kaga shi karan kansa alƙalin ya sauko da kansa, ya mai da kansa ɗan siyasa. Sannan kuma ya ci gaba da cewa misali, instead of some Kano politicians to be allowed to use banditry and violence to abort democracy in Kano State, justice will be used to stop them from destroying democracy in Kano. We do not want anarchy and terrorism as being promoted in Kano State and as threatened by them. As human beings and citizens of this country, we love our lives. Nobody must be allowed to threaten us or to put our life in jeopardy because we are judges, charged by law to do justice. We are under the protection of Allah. First and of the law. I commend my colleagues for their sense of justice and for a well-crafted judgment. To daga waɗannan maganganun dai da barista ya karanto ne wasu suke tunanin a matsayin wannan alƙali bai kamata a ce ya sauko da kanshi a matsayin shi na alƙali ba, ya fara wasu maganganu game da siyasa da kuma condemning wani party da ba shi ne ake tunanin ya ci wannan zaben ba a tafarnin shari'a, inda shi baristan ya ƙara bayani akan cewa shi alƙalin bai kamata a ce ya sauko da kanshi ta wannan hanyar ba ko kuma ya sa kanshi akan yana siding wani part ko wani party ba a matsayin shi na alƙali, inda shi baristan ya ƙara bayani sosai, inda yanzu za mu ci abin da shi barista ya ƙaƙƙara bayani game da wannan magana. So kaga anan wurin duka kalamai ne wanda shi alƙali ya sauko da matsayin da Allah ba shi na babban kujera, ya sauko yana shiga harkar siyasa kuma yake bayani karara na tinziri har ila yau da kuma na kage da kazafi, har kake kira mutane da terrorist. Domin idan muka duba muka ga menene terrorist kuma ta ake samun terrorist, kaga abu ne mai zaman kansa. Kotu bata ce da wata doka bata ce ga masu jajen hula terrorist bane ba. Babu wata kotu da ta zo ta ayyana masu jajajen hula a matsayin terrorist. Akan me zai kira su terrorist? Kuma babu wannan korafin a gabansa. Da a ce ma akwai maganar a gaban shi, to kaga in yayi ta, to kaga wani abu ne daban. So wannan abubuwa ne da manya-manyan alƙalai wanda suke ritaya da masana shari'a da malamai da suke jami'o'i da lauyoyi da duk mutane dai haka wanda suke condemning wannan abun, domin ya nuna ba zai adalci a nan wurin ba, domin ya zo da fushi. Kuma doka cewa ta no judge should be a judge on his own case. Ba ta yanda za a yi yayin da ka ɗauki ɓangaranci ka iya yin adalci. Wannan maganganu dole za a kalle su akan na ɓangaranci ne. Alƙali kai alƙalancin ka faɗi abin da doka ta faɗa ka wuce gaba. Dole wani ba zai ji daɗi ba, dole wani zai ji daɗi. Kuma shi sa aka yi kotun ɗaukaka sai mutum sai ya ji ƙara. A wannan gabar ka karanto wato ɗaya daga cikin bayanai ko speech ɗinsa ko kuma lokacin yanke hukunci, wato bayanan da ɗaya daga cikin waɗannan alƙalai da suka yanke hukunci wato ya ambata kenan a jihar Kano, wannan hukunci na zaben kujerar gwamnan jihar Kano, wanda kuma kalamai ne da suke nuna kamar cin zarafi ko muzanta mambobin waccan jam'iyya ta NNPP kenan, wanda kuma kamar yadda ka faɗa masana shari'a sun yi condemning ɗinsa kamar sun nuna shi a matsayin rashin kwarewa da rashin gogewa. Sai dai kuma a hannu guda iya cewa kalaman nasa da ya ambata baka ganin gaskiya ne, duba da hakan ta faru tun da kusan duniya ta shaida irin barazanar da aka ambata za a yi musu da sauran abubuwa. Baka ganin gaskiya ya fito ya faɗa? To kamar yadda mai gidanmu Allah ji rai a dan masanin Kano yake faɗa, yake cewa duk inda ka ga fitina ta faru a duniya ko yaƙi ko faɗace-faɗace, abin da yake janyo shi shine rashin adalci. Idan dai har za a yi adalci, duk wani abu ba zai biyo baya ba. So shi wannan kalamai da suka faɗa,
so kamar yadda za ka ga abin da suke magana kan cewa suna ganin alamu na rashin adalci saboda kamar wasu abubuwa da suka ringa faruwa a baya wanda ba sai mun faɗe su ba, shi yasa har suka ringa faɗan wannan abubuwa. To inda za a samu adalci wannan abubuwan ma ba zai zo ba. To ko da ma hakan ne, shi abin da ake bukata ga mai adalci, mai yanke hukunci na adalci na shari'a, ya yi kokari ya yi adalci. In dai har mutum ya adalci tsakanin shi da Allah, babu wanda zai zarge shi, kuma ko da ya zarge sai dai mushi zarge shi akan gurɓataccen fuskanta. Domin a daidai wannan lokacin ne aka ɗan samu matsalar network da tattaunawan da ake yi da barista ya katse kafin a sake samun ya dawo kan layi ya ci gaba da bayani. To bayan ya dawo dai an ci gaba da bayani akan wasu suna tunanin ma shi Gawuna bai kamata ma a ce, bai ma cancanta ba ma a ce wai ya ci mulki da fannin shari'a, ta yadda shi bai kai ƙara ba ko fatin shi ne suka kai ƙara. To something of that nature. Amma dai za ku ji bayanin dalla-dalla daga shi barista ta yarda mai tattaunawa ya tattauna da barista. Amma kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku yi liking bidiyon, saboda hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa don sake shige-shige muna nemo muku labarai. Mun gode. Ɗaya daga cikin mamakin sama shine ta fuskar shari'a ba ma a kallon shi Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya cancanci a ayyana a matsayin wato wanda ya nasara, duba da cewar shi ba ɗan shari'a ba ne, wanda kalmar ka ta ɗan shari'a ta ɗan shige wa mutane da yawa duhu. In na fahimta shi ba ɗan shari'a ba ne, baya daga cikin jerin wanda suka gabatar da ƙara ko ƙorafi a gaban kotu. Jam'iyyar APC ita ce wacce ta gabatar da ƙorafi a gaban kotu akan jam'iyyar NNPP da jam'iyyar da hukumar INEC da kuma shi kansa gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf kenan. Don haka ga mamakinsa, kamar yadda ka bayyana cewar wato kotun ma bai makamata ta sauko sunan Nasir Yusuf Gawuna a cikin gaba ɗaya kunshin shari'a ba, domin baya cikin kunshin masu ƙara ko masu ƙorafi. To amma ba ka ganin duk da baya cikin kunshin masu ƙara ko masu ƙorafi, amma jam'iyyarsa ce ta shigar da ƙarar kuma jam'iyyar tasa shi ta tsayar, kana ganin akwai wani kuskure a wannan? To yanzu a yi haka ne abin da ka faɗa, so amma dai abin da zan ƙara a nan wurin shine yanzu ai umarni kotu ta ce na yi umarni ga Gawuna ya zama ko a matsayin gwamnan jihar Kano. To abin magana a nan wurin shine kaga ta ba da oda. Yanzu misali inda ta ce na yi umarni da a kama Yusuf Gawuna a yi dukan tsiya misali, kaga ai lauyansa suka ce to ai babu shi a shari'a, shi ba dan shari'a bane ba, babu wani wanda ya je kotu ya ce a yi karasa kuma ya ce a yi roƙi kotu da taimishi wannan bulala. To shine bambancin, ban sani ba gwari-gwari. Kuma sannan abu mai matuƙar muhimmanci shine dole a shari'a sai ka je gabanta ɗaya kenan, in ka je gabanta kuma ba kai shiru ba, dole sai kana da roƙo. Ni Yusuf Gawuna na zo gabanki kotu a matsayin wanda aka yi shari'a, aka yi hukunci na zaɓe na faɗi, ban gamsu ba, ɗaya kenan. Sannan kuma ina so ki ayyana ni dinnan a matsayin wanda na ci zaɓe, sahihin zaɓe. To wannan shine dokoki na shari'a, wannan shine ka'idoji na shari'a. To amma bai yi ba, maybe tunda a baya zaka ga ai har ya yi wa shi gwamna Abba Kabir Yusuf murna, yace shi ya yarda da wannan hukuncin, ya mishi murna, jaridu duk sun buga, kuma yace shi ba zai je kotu ba. To bisa wannan abun shine kila jam'iyya ita kadai ta je ta yi ƙararta, kuma har hakan ta zo ta faru. To amma wannan tunani na ne, Allahu alam. Amma dai doka ta ka'ida shine in zaka tambaye duk wani masani zai gaya maka, na farko dole sai ka je gaban kotu. Amma ita Electoral Act ta ba da dama, ta ce mutum biyu za su iya yin ƙara, walau jam'iyya
walau kuma ɗan takara ko kuma da jam'iyya da ɗan takara ɗin. To tambayar a nan wurin shine ita jam'iyya ita kaɗai ta isa ta yi zaɓe ne ita kaɗai? Ba ta isa ba, domin ita ba mutum ba ce ba, kuma ba ka taɓa ce APC ita ce gwamna ba ka ce His Excellency APC ba, ɗaya kenan. Sannan kuma mutum karan kansa shi kaɗai bai isa ya je ya yi shiga zaɓe ba, kamar shi Gawuna shi kaɗai bai isa ba, dole sai da jam'iyya. To kaga abu biyu ne yake tafiyar da shari'ar nan, yake tafiyar da zaɓe. To wannan abu biyu nan da ya tafiyar da zaɓe, wannan abu biyu ne shi zai zo ya shiga kotu, wannan abu biyu na zo su yi roƙo a gaban kotu. Wannan misali ne a shari'un da ake na presidential election, wanda zaka ga Labour Party da Peter Obi su biyu suka yi ƙara, APM da ɗan takaranta su biyu suka yi ƙara, sannan kuma zaka ga duk ana ƙarar APC da ɗan takaranta Bola Ahmed Tinubu. To haka ake duk ƙarakin shari'a, duk haka ake su duk ƙara ta shari'a zaɓe zaka ga mutum biyu ne suke yi, da wanda ya yi takara da jam'iyya. Wannan shine sunna, shine ka'idar shari'ar zaɓe, domin abin da ake gudu shine kotu a ƙarshe ta zo ta yi hukunci, ta ba da umarni, ta yi umarni misali kan ta yi umarni ne akan wanda ba ɗan shari'a bane ba, kuma in mutum ba ɗan shari'a bane ba kamar ba ta san shi ne kwata-kwata kamar ma babu shi. To kamar za ta ba da umarni ga abin da ma'ana in an ce dan shari'a in baya cikin jerin masu ƙara ko kuma baya cikin jerin waɗanda aka yi ƙara aka ambata sunansu. Bayya cikin jerin wanda ya ƙara, sannan kuma bayya cikin wanda aka yi ƙara. Shine kwata-kwata ba ɗan shari'a bane ba, kuma sannan ba shi da roƙo a gaban kotu. Kuma kotu in dai baka yi mata roƙo ba ta baka. Duk arzikin kotu za ta ce duk abin da ta koya san karfin kotu da arzikinta, amma batta ba da arzikinta sai ka roƙa. Ita morociya ce, haka sunnata take. Shine muke kira suna courts are not for the Christmas, wato ma'ana